da sunan Allah mai rahama da jin ƙai. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan foliyo a Najeriya. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan foliyo a Najeriya. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan foliyo a Najeriya. Hankulin da muke a dawo da addini kafin zuwan batu da kwai daular addini. Shehu ɗan fodiyo ya jaddada, turawa na zuwa suka kauda, suka sana su da wani Allah ba. Makirci na bature ba za mu manta ba, zancen malam ba za na boye ba. So yake a dawo da dole Najeriya. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan fodiyo a Najeriya. Mutane sai ce kuce suna ba zai yi ba, bare gwamnatin kasar idan ka duba. Idan ba sun san ba zai yi ba, da ba su mana haukan da suke yi. To menene yasa suke jiran mana? Ai sun san addini zai dawo abu Qur'ani. Sun san da yi wuya ne sai suka firgita, sun shaida cewa ba hauka muke yi ba. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan fodiyo a Najeriya. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan fodiyo a Najeriya. Kamar yadda suka fake da yakar Fulani, yakar musulunci yake da sunan Fulani. Kada al'umma su gane aka ce Fulani. Mu tashi kar mu zauna yan uwa musulmai, addinin Allah za mu biye mana komai. Su azzaluman ƙasa suna gani, suna rage da bindiga, suna zub da jini, suna zub da jini. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan fodiyo a Najeriya. Suna sarrafa ta akan mai rauni ga masu da'awa abu Kur'ani. Ganin hakan suke wai suna da dama su canza kaddara ta Allah Ubangiji. Sun manta da cewa kisa bai dishashe haske na musulunci da ya dishashe tun a farko. A yunkurin farko da aka yi a Karbala, a Karbala. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan fodiyo a Najeriya. Hankulinmu shi ne tabbatar da dini irin na ɗan foliyo a Najeriya. Talent Boys Music Record.